あまり嫌だった。音語ないけん。聞いとうか。名古屋です。やだし。聞いとうか。名古屋です。どこ近い？誰がなまれ聞き、聞いてもあまり嫌だ。聞けそうに。今なんだの聞き方。カズマタワ。カズマ音語な。そうなのに。ah ngalan namu ranan auren mu aka ce yau ga kiyaki aiki na zan baki kulawa cikakkiyar kulawa da dukkan namiji yake ba matarsa zan bala inji dake ba nagode fara so in ga damuwarki fara so in ga bacin ranki kuma kullun kullun cikin gare hira saki dariya nagode ki da Allah kai marana amin ina son ki sosai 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 mai hasa sosai gurin tabbas rubut baba ka ji ya kana to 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 baba na kenan shi ne wanda yake mun bani eh baba to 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 Allahu akbar Allah shi albarka amin baba dan gidan waye kika ce baba sai shi ya ga mu ko shi dan gidan waye ne to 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 yaro dan gidan waye dan gidan mallan hantsi ne eh hantsi what hantsi ko hantsi hantsi dai to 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 ke ba miki bayani abin da ya faru tsakanin na da shi ba da baba hantsi a makaranta har kika ce zaki dau mataki wato shine yake tare da yaran shi ko mu ce gida baba babu ruwanka ki wuce mana na ki ci durin waki kuma tuce ba to amma nan nake so da kai shine na rantse da Allah kar ka kara zuwa babu aure tsakaninka da ita har abada in ba haka ba kuwa idan man tsine muku ba gaba da Allah tsine mun albarka kuma sai na ka santsi baba kai baba kai kana sun kuyi da kai kai ladabi to ni babu ladabi a tsaye za a yi shi babu ladabi dan haka kamar kofar gidan nan na gaggawa ko an kira makare